Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan magana zami ne ita ce gaskiya ɗaya ce ta 130, wanda kuma zami ne akan magana kuɗi wanda Tinubu ice 'yan majalisa su yarje masa zai ranto za a zo a yi wani aiki da su. Titin da zai tashi tun daga Ilaila ta jihar Sokoto har zuwa Badagry. To wannan titi da za a yi abin da aka ce zai ci kuɗi irin fan ta Ingila fam miliyan 516, wanda idan aka mai da shi zuwa naira shi ne zai zamana naira miliyan 697 da miliyan 549 da naira 440,000 su ne waɗanda za a yi wannan aiki da su. Kuma titin da za a yi za a yi titi ne daga Ilaila zuwa Kebbi kilomita 236, daga Kebbi zuwa Mina kilomita 501, daga Mina zuwa Ilorin kilomita 329, daga Ilorin zuwa Ibadan kilomita 175, daga Ibadan zuwa Abeokuta kilomita 118, daga Abeokuta zuwa Badagry kilomita 127, wanda idan an haɗa su gaba ɗaya ya zama kilomita 1,486. To idan aka kasafta kuɗin a ba kowace kilomita nata, to tsawon kowane kilomita za a kashe kuɗi, zambar kuɗi wuri na guga wuri, naira miliyan 400 da miliyan 69 da naira 400,000 da 14,000 da naira 158 da kwabo 80. To magana anan ba wai anan ba nan gizo yake sakar ba, inda gizo zai saka tukun titin ta ina za a faro. In suka fara za su yi titin nan da wahala, in gaskiya za a yi